80s one time. They wanna make some real shit in the building. One say. What he say, five, say. Hai nan na hen kana Al-Quran na mun awa wannan abun. 15 ne ga 15. Me ake biya? Me ake a ciki? Amma ya me ake a ciki? Rawa ne fa kawai da ake a ciki. To rawan ne kuma ka zo ka shiga 15. Ka gani ba da wata 15 200 ce dai. No hawo. Hawo na ne min mana. Al-Quran wannan da gani kanin abala ne. Ne wasa yin shon kamo ka a ciki. An gidan da mai fa alamun ba kwastoma. Ga wani mai yankakken wando kuma. Amman yaro. 15. 15 ne kudin shiga nan wajen? 15. Farahi ya canja mu ma gidan mu ya tsada yanzu. Al-Quran. Anya kan ba kai ka kara ba? Dokar gidan ce ta sa aka kara 15. Ticket ba. Ko ba ruwa? Ana ta ma karɓi ticket din ban samu na fa wannan. Hai, wannan mace ne ko namiji sai ka ce da tabara ana wani hai. Haba yi wanda biya haka sai ka ce wani. To wannan tare ke ba gidan ku ne? To an ge cin wani ka zo ka tare. 15. Me 15. Dan man ganka da nono 15. To ya buya cikin riga. To ai kenan. Allah ɗaya gari mamman. Hin mutum matar tabara wai haka yake. Allah kawai ne. Wannan da gani dan hansin ne, dan hansin ne. Anya gidan nan ba gidan rediyo za mu sa yi talla ba. Na ga kwastomomin sun fara rabuwa. Ga manyan yara. Yan mata. Kai! Kai higa, wuce zai biyo ki a baya. 15. 15 za ka an tayo min yanzu. 15. Sai ka daka mana gidan ya ga 15. Kuma ya kan wuce. Na ba ka so an daka mana gidan ya ga 15 abokinka. Kawai kaga zarewa zai wuce. Kana fama da wani kai ga kanan Allah. Ai gara ni ina da sana'a kai mata gindin mata kake mi. Ni gara ni gadi ne. Kuma dole sai ka biya 15 kafin ka anta ya gidan nan. In baka ba da 15 ba Al-Quran ba za ka anta ya gidan nan ba. Baby. A baby ina ga miki sai mun ci wasu abada. Kin san nayi gala. Nayi kalangu, nayi robondo, nayi alanta kai. Ayyau. La ilaha illallah. Ai ba ma iya ce kadai ba zan burge yau. Kowa na wajen fatin nan wallahi na burge su. Ke dai burge. Allah kin ƙara suna. Ki san ran da na iya kuwa? Ke dai burge. Al-Quran gidan nan gidan rediyo Allah mu sai. An wada customer. Hey! Mamman gaye. Ake cikin. Wuce. Ina ka lemo wannan zallaziyar. Hai. Ya haka. 15 ne kudinka. 15. Hey, kudi ne. Hey, 15. No, baby. Zan je in cira ATM sai in zo in shiga. Don't mind, baby. Don't mind, baby. I'll come back. Zan dawo bana da cash mai kin sani. No, zan cira ATM zan dawo. Ma 15 din kenan. Allah ya sama ya gayo. Kai ka gansu zalliliyan mace ma kudi. Allah ya zan shigo da DJ zan shigo da kayan shaye-shaye jira zuwa na zan shigo da mata zan shigo da DJ zan shigo da kayan shaye ai gidan na mahallan kamar kai ga shi ma mace ma balle na ga shi subhanallah sannu ai yara dake take ai Yeah! Ina mamma mace mahewa.